nafilan da ake yin ta a cikin daren 26 ga watan Ramadana. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya zaɓe shi da falalansa da rahamansa ya ba shi dama ya yi wannan sallah, annabi ya ce irin daraja da martaban da za ka samu in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai rubuta ka ba shiga gidan wuta, sannan kuma Allah zai rubuta maka lada adadin taurari, sannan Allah zai rubuta maka lada adadin ganyen itatuwan duniya. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka zo mutuwa, mala'ika Jibrilu da Mika'ilu ga baki ɗaya za su tafi da kai suna gaba, mala'ika Azra'ilu ga baki ɗaya shi kuma yana baya. Annabi ya ce za ku shiga aljanna, za ka shiga aljanna tare da annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. Duk wanda aka ce zai shiga aljanna tare da annabawa da siddiƙai da shahidai, ka wa'innan abokan tafiya ta yi kyau. Wannan sallah ana yin ta ne raka'a 6, sallama 3. A cikin kowane raka za ka biya fatiha kafa 1, alƙari'atu kafa 1 zuwa ƙarshe, sannan sai ka biya ƙul huwallahu ahad kafa 5, sannan sai ka biya astaghfirullah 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 kafa 25, sai ka biya sunan Allah ya muminu kafa 100.